baby. Ai baby, sauri nake in zo kusan in zo gidan ku wallahi tallahi. Wallahi tallahi ai idan kika sake kika aure ni, wallahi tallahi zaki ji daɗi. Zaki ci naman kare, zaki ci naman alade. Ke har Kirsimetin nan ma da ta huce ba. Na dai da zan je dai amma ban samu zuwa ba. An kika sake kika aure ni har namun biri ya sike kin ci wallahi tallahi. Wallahi tallahi. Idan kika aure ni na ga miki zaki ji daɗi. Are you nonsense? Yes. Ina gaya miki wannan magana. To yanzu kai da kake cewa za ka aure ni, how old are you? Da ni za a hau. Amma su sun riga sun yi gaba. Ni kuma da na ce ko a taya girgi ne ma zan maka. Wallahi tallahi. Yes. Salamu alaikum. Da abinki da wannan shashan zaki zo kina zance. Jiya ma sai da suka ci kare. Kai, ai ba iya ma burkutu da kare aka ci ba. Har jaki ma yadda suka ci.